Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana Hausa, ina kuka fatan alkhairi. Ga wani kalubale da yake faruwa idan ka ji ko kin ji na Allah, ku yi kokari ku tura mutane su kiyaye. Wannan lambar da kuke gani, idan kun duba a sama za ku ga Zimbabwe scammer. Lambar ce za a kira ka da ita. Kusan na yi bidiyo a kan haka yadda za ka tsira akaunt ɗinka a Shagari TV. Kawai wannan lambar yanzu aka kira ni, ni ne aka kira. To da zarar sun kira ka, za su kashe flashin suke da ka sake kiran lambar. Ko ba su ɗauka ba, za a yi hakin ɗinka, za a yi scamming ɗinka. Za su kwashe ma kuɗaɗe. Yanzu ku duba ku gani. A ƙasa comment, ga shi nan lambar da aka kira ni ne. Kun ga shawara ko tana samuwa. Ga shi nan yana gaya maka cewa it is a scammer and fake number to steal information and money when you call back. Kun gane wannan number ce kuma fake number ce, saboda number ba ma ta ƙasar Najeriya ba ce, fake ce aka haɗa. Domin kawai a sace information ɗinka, bayananka. In fa ka kira za a sace duka bayananka, sannan za a samu kuɗi. Kuma kuɗinka za a kwasa, amma fa da ka kira. Yanzu ban kira number ba, su sun kira ne, dama irin wannan kusan ba ranar da ba na gani. Za ka ga shi. In na jawo a sama, number da aka fi flashing, ba number ce ta ƙasarmu Najeriya ba, zan je ƙasa ku gani. Kun ga number nan. Ga shi nan ta fara da +263. Duk wanda ya ga an kira shi da wannan number, kada ya ɗaga, sannan kuma kada ya sake kiran number. Ni yanzu duk wata number ta scam, duk number da take ɗan Yahoo ce ko scammer ne, bai isa kiran shi ya shigo cikin wayata ba, sai dai in ni na yi research na ga irin kamar an kira ni, record ne ake ajiye mu. Kuma ni ba zan kira ba. Scam ne ko hiding number ka kai ka kira bangis ba za ta zo ba. To mu yi kokarin mu kiyaye, Allah Ubangiji ya kiyaye mana account ɗinmu. Wannan sanarwa ce, mu yi kokarin mu kiyaye kamar yadda kuke gani. Duk wanda aka kira da wannan number, kada yi kokarin kira. Kuna ganin comment ai gashi nan. About this number please. Kowa ya kiyaye. Number ce yanzu ilimin scammer ƙaruwa yake. Gashi nan kuna gani scam alert. Ƙaruwa yake yi, kullum cikin ƙara faɗaɗa tunani suke, ya za su fito da wata hanya da za su yaudari al'umma. Ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Kada ku manta, musamman gare mu mutanen da suke mining, harakan mining ɗin crypto, kana mining su Pi Network, Satoshi da dai sauransu, suna da yawa a lot. Kun ga wannan abun, ‘yan an kira ka sake kira ko ka ɗaga, in suka kwashe bayanan naka fa, wa'incan abubuwan da kuka gani duk suna da access a kansu, saboda information ɗinka duka za su je a hannunsu. Duk wani bayanai naka, password naka, sunanka, account number, VPN da sauransu. In dai musamman lambobin namu, wasu za ka muna aiki da lamban da shi ne muke jin alert, shi ne muka sa a bankinmu. Wannan ma wani kuskure ne, Allah ya tsare mu ya kiyaye mu. Haka kuma ina son ɗan ba da shawara masu using one password. Za ka ga mutum ya yi register irin su abu irin kamar misali a ce kana da banki guda uku, Zenith, Access, UBA, sai ya kasance duka password guda kake amfani da shi, kuskure ne. Ko kuma ka yi register wasu platforms da yawa amma kuma duka password ɗaya ne, kuma email ɗaya, kuskure ne. Ka ware wasu abubuwan ka ce wannan harkan banki za ka yi da wannan email da wannan number waya. Wannan email shi kuma za ka yi shi ne akan har yadda za ka tsare email ɗin kamar yanzu har da Facebook. Kamar haka yanzu abin da suke hakin, saboda shi ma Facebook yana kun san yana tattare da information ɗinka. Allah ya tsare mu baki ɗaya, ya kiyaye mu, ya kiyaye mana abubuwanmu da muke samu yanzu. Ga number din ina ƙara nuna mana, za ku ga an kira ku da number nan. Gashi nan Zimbabwe, ma Zimbabwe ƙasa ce, wata ƙasa ce cikin ƙasashen da ke cikin nahiyar duniya. Ubangiji Allah ya kare mu. Wannan number ba ita kaɗai ba. Ga wata number za ka ta bayyana idan kuna kallon wannan bidiyo. Suna da yawa yanzu aikin su kenan. To duk ƙoƙarin mu dai idan muka ji ko muka gani wani abu da za su fito da shi, zan yi ƙoƙarin mu nuna wa mutane domin su kiyaye. Ubangiji Allah ya kare mu. Kuma duk wani abu da za su fito da shi sai ku ga Allah ya ƙoƙarin sanar da mu, mun tura mutane don su kiyaye. Haka kuma yanzu suna ta hakin ɗin WhatsApp, Facebook, Allah ya tsare mu. Sannan muna da mu subscribe, fatan alkhairi baki ɗaya.